Mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance ya zargi gwamnatin Iran da aikata laifukan ta'addanci bayan da ta rufe mashigar Hormuz. J.D. Vance ya bayyana hakan ne dai ga kafar yada labarai ta Fox News, inda ya ce shugaba Trump ya nuna cewa shi ma ya iya salon da Iran ɗin ta ɗauka na rufe mashigar ta Hormuz. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji. Mataimakin shugaban kasar na Amurka J.D. Vance da ya ce Iran na aikata laifukan da suka shafi ta'addanci a bangaren tattalin arziki, inda ita ma Amurka ta bi sawunta wajen ganin cewar babu wani jirgin ruwa mallakar Iran da za ta bari shi ma ya fita daga mashigar ta Hormuz. J.D. Vance ya kuma ce an samu ci gaba a tattaunawar da suka yi da Iran a ƙarshen makon da ya gabata. Haka kuma ya ce yanzu ya rage ga Iran ta amince da bukatun da Amurka ta gabatar mata. Ya ce dole ne Iran ta zama mai cizawa da hurawa domin ganin ta amince da bukatu masu mahimmanci da Amurka ta gabatar mata. Musamman Amurka ta sa ido da ganin cewar Iran ɗin ba za ta samar da makaman nukiliya ba. A wani labarin kuma ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta tabbatar da cewa sakataren harkokin wajenta Marco Rubio zai halarci tattaunawar da za a yi tsakanin jakadan Lebanon da na Isra'ila a Washington. Ana sa ran jakadun kasashen biyu dai za su gana da Rubio din ne a ma'aikatar harkokin wajen Amurkan. Manufar tattaunawar dai shine ganin an kawo ƙarshen yakin da ake yi a kudancin Lebanon, inda Isra'ila ke kai hare-hare kan Hezbollah, wanda ya tilasta dubban fararen hula da ke Lebanon tserewa daga gidajensu. Ma'aikatar kula da harkokin lafiya a Lebanon dai ta ce tun fara yakin dai an halaka mutum kusan 2,000 tare da jikkata mutum 6,500. Khalifa Shehu Dokaji kenan da wannan rahoto. To yanzu kuma bari mu je da yanzu ka bude babban taron gamayyar kungiyoyin kwadago na Afirka, wato USA kenan, karkashin jagorancin ministar kula da ma'aikatan kwadago na kasar. Taron mai taken gudunmuwar kungiyoyin kwadago na Afirka ga gwagwarmayar samun yancin kai na gaskiya, wanda shine karo na uku da kuma aka fara tun daga jiya Litinin, za a kammala shi ne ranar Laraba 15 ga watan na Afrilu. Ga rahoton Cimaila Yusufu. Wannan taron dai ya haɗa ƙungiyoyin kwadagon Afirka sama da 50 da suka fito daga ƙasashe 21 da kuma ƙungiyoyin kwadago na Nijar 11 waɗanda ake cikin ƙungiyar kwadagon ta Afirka ke halartar taron a Yamai. Taron na tattaunawa zai mayar da hankali ne kan batutuwan da suka shafi 'yancin kai na ƙasashen Afirka da kuma ƙarfafa ayyukan ƙungiyar kwadago ta huskar ƙalubalen da nahiyar ke fuskanta a halin yanzu. Ibrahim Saliya na kwamitin tsare-tsaren ƙungiyoyin reshen Nijar ya mana ƙarin bayani kan wannan taron, yana cewa za mu ɗauka kwanaki wajen 3 muna tattaunawa, muna canza miyo don mu ga hanyoyin da kasashen mu ya kamata su bi wanga hincin kan da suke nema ya tabbata su same shi. Kuma ga karshen insha Allah za mu yi wanda ake ma dan jerin gwano da za mu yi dan 'yan kasashen mu su tashi da kansu don su kasan mu. Bayan wannan jerin gwano za mu karanta wata takarda da ake ma Declaration de Niamey, kuma za mu mika ta zuwa ga hukumomi na Niger don su ga hanyoyin da ya kamata su yi. Ibrahim Saliya ya kuma kara da bayyana irin goyon bayan da suke samu daga ƙungiyoyin kwadago na wasu kasashe har ma da na turawa game da gwagwarmayar Afirkanci da suke. Ko da dai kasashen namu shugabanni kowa na da ra'ayin shi, kungiyoyin kwadago su ma hakanan suke. Yanzu ga gwagwarmaya da muke yi saman abin da turawa ganin gama kasashen wanda ba na kyawo ne ba, to har kasashen turawa ma akwai kungiyoyin kwadago waɗanda ke ra'ayin mu, waɗanda suka bi bayan abin da muke ra'ayi. Ƙungiyar kwadagon ta Afirka da aka kafa a shekarar 2021 ta haɗa ƙungiyoyin kwadago sama da 100 a faɗin nahiyar. Ƙungiyar na da nufin ƙarfafa tasirin ƙungiyar kwadago kan manufofin jama'a don samun 'yancin kai da ci gaban zamantakewar ƙasashen Afirka. An gudanar da tarurruka biyu na farko a ƙasashen Senegal da Morocco, waɗanda ke nuna ci gaba da bunƙasar haɗaɗɗiyar ƙungiyar kwadago da ke da tasiri a nahiyar Afirka. Murtala Abdulaziz, tsohon ɗan gwagwarmayar ƙungiyoyin kwadago a Nijar, cewa yayi. Ƙungiyoyi ne na ma'aikata suka tashi suka yi ba sa idan duniya wanda aka kawo sauyi, dole aka canza yanayin tahiya ta aiki da kuma ta zuwa kula da lahiyar ma'aikata. Kenan sun nuna cewa ma'aikata suna iya yin yunkuri su kawo canjin yanayi a cikin tahiya ta duniya gaba daya. Mahalarta taron kuma za su tattauna batutuwa da dama da suka shafi ikon ƙasa da zamantakewa. Za a kammala taron da sanarwar Yamai Afirka 2026. Wannan sanarwar kuma za ta kasance wani bangare na gangamin da shugaban mulkin sojan ƙasa ta Nijar ya kira. Wannan zaman dai ya zo ne kuma daidai lokacin da darakta jiran na hukumar
hukumar kwadago ta duniya ILO Gilbert Hangubo ke wata ziyara aiki a Yamai wadda ya fara tun a ranar 11 ga watan na Afrilu. A gaida Cima'ila yanzu kuma bari sake koma Najeriya da kungiyar tuntuba ta arewacin kasar ACF ta nemi a biya mutanen da ake zargin harin jirgin sojin Najeriya ya kashe a Borno. Kaga ba yau aka fara irin waɗannan abubuwan ba. To an yi a Tudun Biri, an yi a Katsina, an yi a Adamawa, an yi a Nasarawa. Kullum a ce za a yi bincike. Ba za mu taɓa ce ga inda aka fito da bayani na bincike da aka gano waye laifi, me ya faru, ko kuma wani matakai za a ɗauka a tabbatar da haka bai faru ba. To a kasance da mu a shirin hanzi domin jin wannan. To a Najeriya da wasu al'ummar Fulani makiyaya a jihar Kwara da ke tsakiyar Najeriya sun nemi ɗaukin hukumomi bayan sun ce an ba su wa'adin ficewa daga yankin da suke. Makiyayan da ke rayuwa a garuruwan Lahiyaji da Fatigi da Gugu sun ce da 'yan banga sun ba su wa'adin da ke karewa a yau Talata da su fice, idan ko ba haka ba da abin da ya same su suka jiyo. Ga rahoton Abdu Halilu. Fulanin a yankin Najar ta Kwara sun san da cewa sun shiga cikin wani yanayi na tsaka mai wuya, halin da suke ciki yanzu haka kan maganar sabi gudansu su bar wuraren da suke zamne. Abdullahi Muhammad shine shugaban kungiyar matasan Fulani a wannan yanki na Lafiyaji da Fatigi na cewa Fulanin musu wace wurin gaba da an ba mu kwana 2 zuwa 3 an ce duk sauran bafulatanin da bai bauku ba to yana daga cikin matsala. Duk abin da ya faru da shi ya kuka da kanki, don ka taho kai za ka zo ka je gari kai lalurar ka sai ma'aikata sojoji da yan banga su haɗu da kai su kame ka su je su kashe ba bisa sun kama ka da laifin komi ba. Idanun mu gaba ɗayan mutum ya 2000 amma duk sun tarwace, kowa ya kone masu gidaje, an canye masu abinci. to ko suka ba su wannan wa'adi ga karin bayanin da ya yi. Yan bangan Yorubawa ta ba da wannan ko abin. Yamma wasu jin sun ɗaure kayan su, wasu jin sun gudu, mutane suna ta gudu fa. Kan maganar ko waɗannan Fulani baki ne a wuraren da suke zamne ko 'yan ƙasa, da Abdullahi Muhammad ya ce. Wallahi ba baki ba ne, akwai wanda ya fi sama ga shekara 30 yana wurin, kuma duk da shi an wace. Akwai wanda an ma sama ga shekara 40 yana wurin. Shi ma wannan na ɗaya daga cikin waɗanda suke zaune a wannan wuri. Amu na ka yi. Ina ta da yaga na, amma dai kwalle kowa na ta gudu kwanan gawa. Da mun ga ko kai wata kai dole mu gudu mu ma. Ya muna hannu, ka san dai abubuwan ne ba ke kyau gani wannan. Kuna cikin hannun mawuyaci. Kan maganar ko su san da hukumi game da yanayin da suke ciki sai ya ce. To shugabannin ma wallahi in dai ba da cikin gari ba wallahi namu na cikin daji duk sun gudu wallahi, shugabannin duk sun gudu wallahi, kowa ya tsere wallahi. Don mu ma ka yi dole mu gudu ba gaskiya ba. So tari dai ana zargin cewa Fulani makiyaya na kai harare da kuma bayar da mafaka ga miyagu a wannan yanki na Kwara. Komi za a yi cewa game da wannan kalamai? Wallahi wanda ke kai hare-haren nan wa akwai su, amma kuma wanda ake wa wanga ta'addanci wallahi ba masu kai hare-haren nan bane, masu kai hare-haren nan wallahi ba zuwa wurin. To yanzu mutum ya fi karfin ka za ka yi da shi, don ya zai ajiye kusa gare ka sana da ikon da kasa kora kai. Game da magana ko suna sanar da jami'an tsaro idan suka ga miyagun mutane sun zo a wuraren da suke, ga abin da yake cewa. Da kwada mun ga jami'an tsaro ma'aikaci da ya zo daga nesa yana harba bindiga, ya zo sun gudu sun ba wuri. Kai da ka kira ma'aikatan nan sun koma waje gari, sun dawo bayan ma'aikata sun koma sun dawo sun kashe ka mai kai. Daga bangaren al'umman Fulanin da suna nema ga hukumomi na jihar ta Kwara da su taimaka wajen gyara wannan lamari. Duk kokarin da muka yi domin ji daga hukumar tsaro na jihar ta Kwara a bangaren 'yan sanda mun yi kira fiye da shuru masaki, waya na ta bugawa ba doka ba. Abdu Halilu, sashen wasan BBC daga Abuja, Najeriya. To yanzu kuma sai batun gargaɗi da wato a Najeriya da wasu wakilan al'umma suka yi gargaɗin cewa manoma da dama za su kaurace gonakin sakamakon tsadar taki. Sun kuma yi gargaɗin cewa matsalar na iya haddasa karancin abinci, musamman kayan amfanin gona da ake buƙatar taki idan har gwamnati bata ɗauki mataki cikin gaggawa ba. Ɗaya daga cikin waɗanda suka bayyana wannan fargaba shine Umar Ajilu, dan majalisar wakilai ta Najeriya daga jihar Kaduna, wanda ya ce na shirin gabatar da kudirai a majalisa akan wannan batu a tattaunawarsa da Awwal Ahmad Janyau. Manomanmu na arewacin Najeriya sun shiga yanayi mara daɗi. Abin da yake faruwa yanzu, buhun masara 19,000, buhun taki 50,000 da wani abu. So babban tashin hankalin manomi yanzu wanda ya kashe miliyan